Assalamu alaikum taala barakatuh ama sabu miya ku gari rama da fatan ku ana lafiya ya bangaren ku dai da fatan ku ana lafiya ku to yayi masha Allah yawa dan kai ba ko ne ka biyo mu har karshen bidiyo ku ga yanda muke ba tare da wata lafiya kuma za mu kawo muku film din azaba film ne azaba wani film ne kai tattar film ne kai dai dan fa dai dan kun kalla za ku tabbatar da haka kuma jarumi da ya fita jarumi balaki kishina wanda yake kun san fi jarumi da ya fita film din mutuwa shine jarumi akwai zafi sosai kuma idan ba mu fara ba za ka samu daman budewa ba kuma insha Allah ka biyo mu har karshen bidiyo kaga yanda muke yi to bidiyo yana da makullin sirri idan ba mu fara ba za ka samu daman budewa ba da farko za ka shiga akan YouTube ne kamar haka za ka rubuta Haruna Amani TV gashi ya kawo za ka danna yauwa idan kai bako ne nan za ka yi subscribe nan kuma ka yi mini latin kamar haka nan kuma ka yi sharing zuwa ko group zuwa abokan ka su ma su amfana idan mun daura bidiyo nan kuma idan kana bukatar tambaya ko dai wani film ka ke tambaya to za ka yi comment insha Allah mu zama sa yauwa za ka taba sunan bidiyon kamar haka yauwa wannan shine yani gilin da ya ka tara kamar haka Allah ka dana yauwa amma kafin jan fara muku kullun sirrin yauwa muna tallata muku gurin nan mun bude idan kana bukatar ja zuwa sababbi da cewa to ja ka tantabe lambar da kake gani insha Allah mu kuma za mu ga ma hanya da ja ka biya kudin da ja kamar za ka shiga kan group din da kamar haka yauwa yauwa kudu yar tara shida ina ga wannan shine makullin sirrin kamar haka okay ya ka tabo kaga ajaba hol sura sultan yauwa kaga download new ya ka tabo kamar haka idan kallo kake bukata nan za ka taba in kuma da halar kake bukata nan za ka taba kamar haka ga yauwa kaga idan ka rana nan insha Allah za ka ga kamar ka sai wata take je bidiyon mu nan za mu tsaya sai Allah ya fara mu bidiyon mu nan gaba nan kuwa fatan alheri.